Ke wannan irin wulakanci ne. Na kai minti 5 a gurin nan baki min magana ba. Wulakanci kuma? Ƙwarai da gaske. Baki san me ya faru ba kenan. A'a ni ban san me ya faru ba. Kina ji ko abin da kike mun ya fara kina wuce makaɗi da rawa. Kina wuce gona da iri. Billahi la ilaha illa huwa zan miki rashin mutunci da ba zan ki mata ba. Wannan irin wulakanci ne. Magana ma sai kike mun. To malam ni ban fahimci inda ka dosa bane ba. Ya kamata ka fahimtar da ni me kake nufi. Ke yana magana kina magana ke kina tarbiya ko ke irin mutunci ce kin gaji tarbiya? Ke a gidan ku haka ake yi? Dan ka miki mari. Ni yar gida mai tarbiya ne tunda har ka auro nazo har ina haifa maka yaya. Yar gidan mai tarbiya haka yar gidan mai tarbiya take? Kwarai kuwa. Kina ga magana ina magana kina magana. To alquran gida zaki tafi. Billahi lazi gida zaki tafi. Ni da ma na gaji. Wallahi na gaji da zama da kai. Yanzu haka ma ka bani girki jibiyan da nake yi fi sabilillahi ina wahala. Wallahi na gaji. Kin gaji ko? Allah ka take gona. Na sallame ki saki daya. Ki je gida din, ki je. Wallahi gida. Na sake ki nace saki daya. Na sawake miki, ki je gida. Gida zan tafi. Ki je na sawake miki. Umma ta gaida Aisha. Kwarai da gaske. Assalamu alaikum. Mutumina. Tiyaci. Ya na kake ka zauna sai tagumi kake kana ta zuba hamma. Tiyaci. Wallahi tun je nake ta sauri ina gaya ma. Kai baka sani ba. Na yi wani abu kuma na da wanda da na sani. Me faru? Alquran na da bare iyali na. Wallahi tallahi na da bare iyali na. Matan ta ka? Kwarai da gaske. Matan ka ne? Matan da ka ne wannan yarinya wallahi. To wannan wani irin cin kai ne? Yarinya mai mutunci, mai adalci, yar gidan manya, yarinya ga haƙuri, ga lallashi. Saki nawa kai mata? TH ya kaji. Saki ɗaya ne. Kana ji na? Ka san tsakaninmu da kai ba zan ɓoye ba komai ba. Haka ne. Tsakani da Allah ka san me yasa na sake ta? Ina son yarinya na a cikin raina. Ni na san. Wallahi yau ce. Me faru? Wallahi yau. Ka san ai akwai babar ina da nake a taba. Mashin ina. Na san. To me mashin din ya kwace. Yanzu naira 20 ma wahala take. Yanzu ni da ita akalla ba mu ci mai da yau rayuwar ta tsada. Akalla ba mu ci dubu a rana. Da safe mu ci dubu ɗaya da rana ka. Amma gaskiya kai wauta. Kai wauta mutumina. Irin wannan kai ka san ina gani. In ka kira ni idan na kira Alhaji Jafaru. Jafar dan auta ko? Shi ni inda ya kira Alhaji Jafaru. Jafar dan auta. Nace gashi na san zai ce mu zo gidansa. Ka san yana daraja ma'aurata, yana girmama ma'aurata. Wallahi tallahi na zo na kuma yanzu ka albishirinka. Goro. Yanzu kuma bayan mun abun. Wallahi ban tsina ba abinda nake kashewa ne kadai. Da ita din ma abinda zan kashe kenan. To ai baka sani ba. Bambancin gauro da mai iyali kenan. Ka san ni ma da gauro ne. A da idan na zauna na yi lissafin abinda nake kashe, san da nake gauro ina kashe 1,500. Amma tunda na yi aure 700 800. Yanzu ma ka ce fa ne na kai gidana. To shawarar da zan baka. Wallahi tallashi ka tattakura ka dage ka an to ka kwarmasa gidansu ka dawo da yarinyar nan. Ai baka sani ba kuma ta haihu shi. Allah mun kwabo ba. Ni yanzu ka san me? Yarinya ga da wallahi ke wata nake. Ni ka ba. Na ga daki nan naga daki nan ba kowa. Ni ka ba bata mun. Na ga bata nan. Kawai lokaci ɗaya saki kamar wani Allah sarki. Ni na wuce. Shi an gama. Wannan ne ba shi ne